Women da amsoshin takardunku na wannan makon. Masu saurare Umaima Sani Abdulmumin ke muku barka da warhaka a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashin Hausa na BBC. A wannan mako za mu amsa tambayar da muka samu daga Muhammad Lawan Minister. Mai tambayar na cewa dan Allah BBC kuma na tarihi masarautar Fatiscom dake jihar Yobe yaushe aka kafa ta kuma wane ne sarkin da ya fara sarauta a Fatiscom to da yake masu iya magana kan cewa ga a bakin mai ita tafi dadi na aike wannan tambaya zuwa ga mai martaba sarkin Fatiscom na yanzu Alhaji Umar Gubaram ibn Wariwa bauya na daya ga kuma amsa daga gare shi sai a gyara zama masarautar Fatiscom wanda ya kafa ta shine kacin labauya wanda ya zo shi daga tsohuwar masarautar Rusari ta mugu wato mai bauya lokacin da shi Fatiscom sassana fitowarsa daga mugumi shine rigiman sarauta da aka saukar da mahaifinsu daga sarauta sai sarautar ba ta koma gidan ba saboda haka sai su wuriyan shi sarki suka tsantsama suka fito suka bar mugini a cikinsu akwai shi bauya tafiya ta kawo shi har zuwa nan kasar Fatiscom a wace shekara kenan hakan ya faru a zamanin wani basara kenan da ake da shi mai ali shi ya saukar da mahaifinsu daga matsayinsa na kai zaman Borno bai mayar masa da sarautar a cikin zuriyar sa ba to wannan shine suka fanzama amma ana tsammani dai a lokacin 60 century ne karni na 16 kenan karni na 16 da 50 to shine Allah gwamnati har ya kawo shi da wannan wuri din da ya samu wurin ya sa suna Yarimara amma a tarihance sunan wurin ana kira Aisa Yarimara yana Aisa Yarimara sai kuma aka sami rijiyar gidan fursuna wanda rijiya ce take kulkular da ruwa to akwai doki na dan uwansa malami ne ana ce da shi awani to dokin ko ta je kiwo ta dawo ba ta shan ruwa a gida sai aka ce to a nemi inda wannan doki take shan ruwa sai aka kira maharba ku bi inda dokin nan take shan ruwa a ganin to sai aka gano Allah ya sa aka gano inda dokin take shan ruwa to annabi ce sai sanadin kafa garin Fatiscom to ana nan shi bauya bayan ya rasu sai ɗaninsa shi ɗan uwan nasa awani ya karɓi sarauta to bayan ya karɓi sarauta shi ma da ya rasu sai kuɗasku ne ɗan uwansa ya karɓi sarauta kuɗasku ne ya karɓi sarauta sai shi ma da ya rasu sai dangari shi ma ya karɓi sarauta duka ƙannansa ne wato dangari ɗa ne a cikin wa'annan mutane guda uku to da ya karɓi sarauta shine yana cikin gudanar da sarauta zamanin kuma ana rigimar yaƙe-yaƙe na Shehu Mujaddadi a cikin yaƙe-yaƙe da ake yi na Shehu Mujaddadi ana ƙoƙarin a ɗauke yamma da Borno yamma da Borno daga Fatiscom har zuwa Damato to akwai Muhammadu Wadi shugaban Fulanin Dilara da shi da sarkin Misau suna kokon su ɗauke Damato ana yaƙe-yaƙe an ci ƙauyuka da yawa amma Fatiscom ta gagara to sai ya kawo hari a Fatiscom to da ya kawo hari a Fatiscom aka yi kitilan yaƙi sai Allah Ubangiji ya ba dangane nasara a kan yaƙin tsakaninsa da Muhammadu Wadi to Allah ya ba shi nasara shi ma ya rasu to sai ƙaninsa Dawi ya gaji sarauta to da ya gaji sarauta sai yanke shawarar cewa shi ba zai zanna Yarimara ba yanzu yaƙe-yaƙe ya yi yawa zai koma cikin ganuwa kuma da aka samu wurin sai shi dangari sarki na hudu da ya rasu sai shi to a kewaye wurin da garu sai aka yi garu a wannan kewayen rijiya amma ba su tashi daga Yarimara ba suna zanne a Yarimara har aka yi yaƙin
Muhammadu Yari to da aka tsallaka aka nada tsallanta da wuri sarki na biyar kenan yace to shi ba zai zama yari maramba sai koma cikin ganuwa baki rijiya din a cikin garin Patesco to nan ne aka ci gaba da gudanar da sarauta daga cikin garin Patesco ana wannan sarauta sarki daya bayan daya har lokacin da kusan shima da wuri ya zo ya shuke amma da wuri an nata shi ne a shekara ta 1826 sai na ya rasu sai aka ba dan uwansa mai suna Garama wannan Garama da ya gaje shi a sarki na shida duka kusan zamanin wa'annan sarakuna da aka yi zamanin sarauta fifa ne na gargamu sannan daga bayansa aka sake samun sarki mai suna Melo bayansa aka samu sarki mai suna Gumbi na daya to ana cikin haka har zuriyar Shehu na Borno ne yanzu suka hau sarauta sarautar Cifawa ta fadi an yi sarakuna da dama kenan kafin sarautar ta fadi kuma sai sarautar ta koma hannun zuri'ar gidan Shehun Borno don a zamanin da aka yi sarakuna a sarauta da mutanen Cifawa ya kai sarakuna bakwai sai sarautar Borno na Shehu kenan suka hau to a nan ma aka ci gaba da tafiya da sarautar Patesco a ƙarƙashin Dole Shehu har ma shi sarki Shehu mai suna Shehu Umar Alkanami shi ne sarki na ɗaya ya kira sarkin Patesco ya naɗa shi Kacalla maimakon mai sai ya naɗa shi Kacalla ya riƙe masa yamma da Borno to ana cikin haka shi ma da ya rasu sai ƙaninsa mai suna Jaji ya hau shi ma ya rasu to yanzu kaman zuri'ar Shehun Borno ke mulki har yanzu ai zuri'ar da suke fara mulkin nan har yanzu sarautun Patesco daga wannan gidan sarautun nan da na fara karanta miki tun da sarauta suka fara ba a taɓa taɓewa ba sai dai daga zuriyar to sannan bayan Jaji sai aka samu Kacalla Mejo to a zamanin Kacalla Mejo an samu ɗan tangarɗa saboda a yanda Kacalla Mejo ne da shi Borno aka sa masa riga aka naɗa masa sarauta to shi Mejo ya ce ba zai je ba sai rigima ta harbe tsakanin sarautar Mejo ta Patesco da daular Shehu na Borno shi ne har aka aiko masa sojoji suka farma Patesco a wani shekara kenan a wannan shekara kusan 1858 zuwa 1866 to bayan shi Mejo aka samu mai namiyan da to shi ma mai namiyan da ya rike sarautar Patesco ta 1866 zuwa 1893 shi ne sarkin da ya zo ya sadu da rabi lokacin da rabi ya zo ya rusa Borno yana jirkatan yamma yana kokarin ya kai hari a Kano shi mai namiyan da ya zo ya same shi ya ce su sulhu suka yi sulhu da rabi to kamar daga wannan lokaci zuwa yanzu mai martaba idan za ka takaita mana kamar sarakuna nawa ke na yanzu aka yi daga wannan lokaci kawo yanzu kamar yanzu dai daga wannan zuwa yanzu har lokacin da turawa suka zo suka samu mai gaban wanda ya biyo mai namiyan da ke nan kusan sarki na 13 to sai aka naɗa mai gungun da ke aikowa na ke online shi ne takana mahaifin babana aka naɗa shi ya yi shekara tara turawa suka cire shi daga mulki aka naɗa ɗanta mai a gudun shi ma turawa suka cire shi a 1913 to a nan ne aka samu rigima tsakanin Patesco da turawa don kuwa suka maida kasar Patesco a ƙarƙashin daular Fita shi ne daga Fita sarkin Fita ya dawo ya koma zama a Patesco to amma duk da zuwan turawa da aka rushe wannan sarautu waɗannan sarautu sun ci gaba da gadon sarautar garin Patesco tana hannunsu an yi sarautu takwas a ƙarƙashin daular zuwan sarkin Fita wannan gida su suke sarautar garin Patesco
har zuwa lokacin da mai girma gwamnati Bukar Abba Ibrahim ya zo shi yana mulki a 1913 aka roƙa cewa a dawo da sarautar Kasuski sai kuwa sarautar mai tarihi ce sauran kabilu da suke jinan garin Kasuski a daular Sika da aka hada suka ce su ma suna son sarautun su shine aka zo aka bada sarautar mutanen kare-kare a kasar Nigeria district aka maido da sarautar zamawa a Gadaka district aka dawo da sarautar Patterson a Patterson district wannan ita ce tarihin sarautar Patterson to muna godiya mai martaba sarkin Patterson Alhaji Umaru Gobaram a gaida Umaima Sana Abdul Mumin ta amsoshin takardun